Shugaban halitta sarki mai Madina, angon Khadija bambaiwar yabanka. Shugaban halitta sarki mai Madina, angon Khadija bambaiwar yabanka. Ilahuzan kasida a gurin mai Madina, ka karan basira dan sidi mai gidana. In rera baiti a gurin shugabana, iya minna Allah in birge mai gidana. In waƙi ɗaha mai birni na Makka. Shugaban halitta sarki mai Madina, angon Khadija bambaiwar yabanka. Manzo sadauki gwarzo ne mayaki, bai taɓa juyawa ba ko ayaki. Yanka su ɗaha sosai tun da sinki, sasobin ilahu ta ƙarfi ko da sinki. Dora su hanya su gane ba kamar ka. Bin ilahu haka ne da ma'aiki, dole ne mu soka mu yabe ka da baki. Sankani nake yi a cikin zuci baki, so nake na ganka kalamin ce ma'aiki. Ka ƙaran basira in yo baitikanka. Shugaban halitta sarki mai Madina, angon Khadija bambaiwar yabanka. Gashi ba kamar ka Allah ya cika ka, ko wurin ilahu haka ne ba kamar ka. Ba a san isar ka ba sai jalla kalikinka, haka matsayinka sai wanda shi ya yi ka. Dole ne a barka ba wanda za ya san ka. Sai da sayyada Fadima a lamarina, zanga ci gaba dan na sake lamarina. So nake ki kai ni ga abbanki shugabana, so nake ki ce ga autan hukunana. Babu uzuri gumbai ja da matsayinka. Shugaban halitta sarki mai Madina, angon Khadija bambaiwar yabanka. Kainuwa da shan Allah kake ya ma'aiki, gashi kafirai ma sun san ka ya sadauki. Mai wuka ta saran kaninsa har da doki, mai Khadija bai faɗi ba sai da kai ma'aiki. Ga Aminu mai hubbu ka bashi ci gabanka. Dole zane sashe wannan a tafiyata, na ga sai da su ma zan kai ga zarabinta. Har rama sharifai jini ga sayyadata, na ga san ku kuma na sa ayo fahimta. Wanda ba ya san ku na ce a kyale zakka. Shugaban halitta sarki mai Madina, angon Khadija bambaiwar yabanka. Da'irar mu yan hubbu gurin mu ba kamar ka, wanda yake a cikin ta za ya san da haka. Shugaban jama'a tsohonka ya faɗe ka, ma'ana Aminu mai huddi ya yabe ka. Ni kwa auta na huddi dole za na bi ka. Na gano Abu Zakir ya yi hidimar ka, wai ina sai billahi ya faɗe ka. Na gano Nazifi shi ma yana yabanka, ga Kamali shi ma na san da babu shakka. Ga Rabilu uwa shi ma yana yabanka, Zaharaddin shi ma ya ce ba kamar ka. Ga Aminu mai hubbu gwani a tafiyarka, ga Siraji dan hubbi ya yi baitukanka. Ga Suleiman na manzan Allah ya yabe ka, ga auta na hobi wani al'amarinka. Shugaban halitta sarki mai Madina, angon Khadija bambaiwar yabanka. Mai
madafa uban saifi ya yabe ka, ɗaliban jama'atu hubbinka sun yabe ka, dukkaninsu 'yan gane kashe a hidimar ka su jarumai gun hidima a lamarinka, ni Rabilu ni ma na san da ba kamar ka. Shugaba gwanin adalci mai Madina, babu uzuri gun mai ja da shugabana, so nake kalamin temin in je Madina, in ga na zo gaban ka har ma na zauna, so nake ka cusan baiwa ta yin yabanka. Shugaban halitta sarki mai Madina, a hankon Khadija ban baiwar yabanka. Mai tafi na baiwa na san da ba kamar ka, mai ruwa na zanzam wanda suke a Makka, mai sheƙi da ƙyalli haske ina kamar ka, ko wata da rana ma ba su kai gana ka, da haske na rana ba ta nuna inuwarka. Ilahu kai ruwa na salati gami da tsawa, siya ambaliya domin su cinye kowa, makiyi na manzan Allah ya zama gawa, na yi baitika na ban so in burge kowa, rasulu so da ke yi kullum na zam anaka. Shugaban halitta sarki mai Madina, a hankon Khadija ban baiwar yabanka. Nan ne zan takaita kasidar yaban ma'aiki, wanda ya rera baitocin yaban ma'aiki, auta na hubbi ne dan hubbi ilahu sarki, wanda bai da komai sai san yaban ma'aiki, aljanna duk masoyi na rasuli zai shige ta. Shugaban halitta sarki mai Madina, angon Khadija ban baiwar yabanka. Shugaban halitta sarki mai Madina, a hankon Khadija ban